banda abin bala har da hidima haka. Allah ya saka da alkhairi. Kai bala kai kokari. Allah saka da alheri. Wannan ma ai ya fito. Ya san amma to babu ma irin sa a karkara ne. Mama kenan. Yau kwanan ka nawa da zuwa? Wallahi yau kwana 3 da dawa gaba ɗaya. Sannan ai ya kamata dai za a yi mana dan kwana 2 a nan. Kwana 3 ma. A lallai kan to ai kudin ji daɗi kayi zumunci. Kuma banda abin ka bala. Maimakon da ka ga hankalinka ya kwanta da ita. Kuna son juna? Me na wannan? Shi kansa babanta ka ga yana da faɗa ya hana ta kula kowa. Amma in dai ya fuskanci kai ne, ya ga ka zo da magana auren nan a guje zai karba abin. Domin ka san mahaifiyarka ita ce ummul aba'isin haɗa aure na da shi. Ƙwarai kuwa. Na faɗa musu. Nisan ina shigowa da tun kan zo muna magana da su ta wayar yaya. Allah. Ya ce yana ba su to yana mun dan fara mu ne kuma sai Mala. Ba ko maka yi aiki. Allah sarki. Malam me haka? Bako ne fa. Bako kuma ya. Bala ne fa. Dan gidan Gwaggwaladi. Ke kika san shi ni ba san shi ba. Dan Gwaggwan da ka aure ni a hannunta? Ya mishi bayani to da kanka. A ba gane ni bane? Bai Allah mu za mu aure a gurin maza muke auren mata. Ba mata muke zuwa mu ce maza za mu aure mata a hannun mata ba. Ba zai yi ba. Ni ba san shi ba. Ban Allah ba manya na gidanku. Da ba sai ka tsaya a waje ba sai an maka iso. Ka shigo ka zo ka nana da ƴan mata ga abin haka ke yi. Yanzu wannan maharrami na ne fa mana. Ai baba ganne duk gida ne ai sai sa ga na shi. Ina je wani wurin in shiga musu gida kai tsaye. Ya zo ne ya gabatar da kansa. Dan uwanku ne? Dan uwan mu. To tsakanin Mandawari da Gwale da Yaka sai ga ya mun da ko fage a ina yake? Gwamnati? A ni ban taɓa ganin gwamnati wannan. A gwamnati yake yanzu Kwarai. haka yake a gwamnati yake kwana? Kwarai kuwa. Na sai gaishe ka ko in ka zo gidan. To yi masan ka ba. Zuwa yayi fa Ahmad zai kwana 3 a gidan nan. A ina? Nan. 3. To ni kuma na ina. Wai malam me kake nufi? Ko ka fito daga ɗakin ka dawo nawa, shi ya kwana a can ko mu ban mai ɗakin ya kwana a nan. In bata da gidan bar masa gidan. Shi ke nan gari ya waye. Ita kwari idan gara sabon gari. Karshe bullet sabon kasuwa. Kai. Ban Allah. Masallaci za ka yi. Na yi da madan wasu ne na yadda. Amma masallaci ake zuwa. In ka je masallaci ka buɗa ka shiga. Allah bai shi in gari hin sa'a ba. Na yi sallah ba. Da aka koro in ta mutanen ku zo su yi da kai ta kashe. Ba sallah ba ai na yi sallah. A jira kwana. Ahmad. A jira kwana. Mama shikenan to. Malam. Ka ce? Malam wani irin cin mutunci ne haka? Wani irin cin mutunci ne Ba wani cin mutunci Ka rufe ido? Hada dan mutu. Ke? Ban raba ki da wannan yarinya ba. Farko tukuna ma. Ban raba ki da ita ba. Aunan matan ma ba ged ne? Ban raba ku da ita ba. Ina za ka da kayan? Wallahi nan na kiyo. Nan na kiyo. Abba kawata ce fa. Ko tare ka shi. Sai ki mutunci. Ni in kana abubuwan ka yanzu na gane cewa akwai tafiya. Ta koya mata jambaki da buda. Daga nan sai bai To ba za ta kowa hurɗa da kowa ba ni kadai ka yadda in hurɗa da ita? ba zai yiwu ba. Ni kadai? Bari in tattara kayansa. Ya tafi da siyarsa shi ma ya san mutuncin kuɗinsa. A to ai abin da za a yi nan sai dukiya ce ba abin da zaki ko ba gaskiya ba saboda Allah saboda annabi ya kawo dukiya kuma a ce A'a aje mai tunani. Aje ka aje karka fesa. Tunda baka kaunarsa ka kyale mai kayansa a bashi. Wannan in kika bari aka tattara aka fitar da shi nan waje aka samu ɗan gonin da suka samu sai za su yi daraja. Ga waya, har da waya ya kawo mata. To! Inda ya kashe bawan Allah nan, ka zo ka ci mai mutum. Lallai shikenan ikira mana yarinya ikai ta bayan gida ikarce mana katanga ne.
haka ko ya cuce mu Allah ya tona ma sirri hada shi ma na san mutuncin dan uwana tun da rufe ido kake idan ciwon ka ya tashi dan yanzu sai dai in kira ka mai larura wallahi sai dai in kira ka mai larura yawa tashi dauke mu saboda na hana ga wannan ga ta waya saboda na hana ana yi wurin zuwa wurin yata ku wannan ne zaka kalle shi ka ce mai dan gala kuma a gaba na dan cin mutunci sai ka rufe ido ka rinka ci min mutunci kenan ma ta zo Lagos ne ko a Fatakwal a Fatakwal ana rawa yaran na Aminu Arraud ranar muna shiga Fatakwal a tsakiyar titi ana kada mu Allah ya baka lafiya Allah ya yanke maka ya baka lafiya auka ake yi a mai da mu ku ji ba jiro ma ya kwali auka ake yi in su ba su haukan ba kai kai in ba su haukan ba kai kai wallahi baka da lafiya da sauranka wallahi notaka duk sun kwankwanci wheel driving ya tafi sai addu'a yawa ai rahida kwana biyu kai ba gurin rahidar muka zo ba hadiza gaban wato kwana biyu na ga baka yawan kawo dinki yasa na ce to ba in biyo baya domin in ji me dalili wace ce hadiza gaban rahida dai hadiza gaban tana sa hoda a haka ni a he makarai na hau yawa ka ga ita ce ta yadda Nokia ta kama kuka farkon zuwan ta binni wallahi tallahi farkon zuwan ta binni abubuwa sun canza yawa ci gaba ya zo a majalisar ɗinkin duniya sai da aka bani lamba yabo ta ɗaya ta birka ba awo yanzu mun ba awo da wannan yanzu da wannan muke katako muke sa katako ake he maka ta yi rigingine he in aune ta ayi awo alƙura dan ban ka ba mata katako nake biya muke ke kawai na fidda samfur kuma inda hankalinki zai da jikinki da kika karki rinka yawan ganin shago a rufe yawa mun fasa zaure muka yi kofa ko da na ji shi yasa mana naga in nazo nake tarar da shagon abu haka ne kuma gwamnati ta ba mu aiki yanzu kowane lokaci jirgi zai sauka kofar gidanmu saboda tsaro da irin sharrin mutanen yawa gwamnati kuma ta ba mu aiki a lokacin nan ina da wasu atankofin amma saboda idan na je ina tarar da gurin a kulle auna da Allah ta yi balas jaje bush ta yi balas na kasar Bangladesh jaje bush to ai ban gane wannan auna da hada ka zoki balas haka zaki raba ara sosai to ta yaya haka zaki ka san aikin an koya mana a ka'ida kai yaya aiki lafiya ke baba teloli da dinki zan ba ke cikin gida baba kaga fa sabur ne ke cikin gida ne tabbata ce baba kaga fa sabur ne da na awo ba da kata ko da annaba baba wallahi zan cika ne ki tabi baba ka mauna kai ke samu mana kai kuma nan auna shi in an ka a tamfar shi haka za ka kai kuma nan zan dalla maka mari ba aiki me ka ku mu muka kawo kanmu kuma ka kawo kanku Allah ya kawo mu ki same mata ke kuma bari za ki gani a rufe wurin buda ta cikin gida ka rabu da in Allah da wallahi sai ta ka dinki riga za mu yi mata haka yaran banza a ba mu dinka ma in Allah dai mu dinka maka a tambaye mu da kai wallahi kuma da hankalinku ni da kuke kallo na kuma da hankalinku yaran banza marasa kunya kawai ne bar sharan nan ki zo mu tafi duba kawo to a ya kuma a bar shara kuma kamar ya duba kawo ba ni zan fara fita ba me yasa kike irin wannan ne na ga tun da ya kwanta jinyan nan bata taba zuwa ta duba shi ba ta ce mai sannan na kusa ku gane ku dinga sanin takun ku a gidan nan yarinyar nan yanzu nake sa mata hijabi ki ne kokarin yage shi ni fa yauce ne ba kusa sarki ba in kun je lalle da ita ba ita za ta bashi magani ya warke koya ba Allah nake warkar da mutane ba ba ita za ta warkar da shi ba kaga wannan fa ina da yar rahoto to yawa kana da yar rahoto nan kana dai da munafikai sa'idawa ma'abota shige da fici shine yanda ka sa min ido haka kai ma sun sa ma ido yanda suke baka tarihin wani suna bada tarihin ka ko kuwa
ba 'yan zaman gindin bishiya ba? Saboda haka ta yaya za ka gicciye 'yan nan daga cikin dangi? Wannan bawan Allah mahaifina ne, shi ne waliyina, a hannunsa ka aure ni, waliyanka suka danka mai sadakina. In ba ta je ba ita ma hidima ta taciwa zai zo. Kar kowa izo. Kawun nawa? Mu sai mata. Amma dan me zan tambayi unguwa ka banni ita ka ce ba za ta ba. Dan me? Magani za ta dura masa waiware ko mi. Kin ga ina sa wa harin na hijabi. Ina sa mata hijabi kina ballewa. To. In na dawo ka ce ba kofar gidanka ba. Ku dawo. Ina maka mutunci har sai na raina ka. Raini sun yaushe. Magi